Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa a wannan darasi namu na gaba, a inda muka yi alƙawarin za mu kawo darasi akan yadda ake haɗa book cover, ma'ana bangon littafi kenan, kamar wadda muke gani ana sayarwa, muna saya lokacin da muna makaranta, ko da yanzu ma misali kamar 40 leaves, 20 leaves da dai sauransu. To alhamdulillah mun samu dama za mu kawo wannan darasi yanzu, da fatan mai karatu ya fahimci darasinmu na baya, sannan kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Misali yanzu muka zo kullum muna bayani akan nan gurin, to dai kullum kamar yadda aka sani nakan shiga new graphics ne. To wannan shine abun da yake buɗe mana na farko. Idan muka lura shi wannan size na A4 shine asalin size na book cover, book ma'ana littafi kamar 40 leaves da sauransu. To size na A4 ne asali, sai aka raba shi biyu, ma'ana aka kwantar da shi kamar yadda muke gani haka, misali a kaikaice kenan. To yanzu rabinsa nan shine asalin bangon littafi, rabinsa ma kuma ta bayan bangon littafin. Ko da idan kana da paper A4 a gida, kana iya kalmashe ta sai ka gwada saka littafi a ciki, zaka kalla ta yi daidai da shi wannan littafi. To abin da za mu yi shine, ya za a yi mu gane tsakiyar wannan bangon littafin, shi wannan paper tamu, kafin mu fara aiki a cikinsa. To za ka zo ta nan, gashi nan muna gani idan wannan kuzon ya fita waje yakan dawo fari, idan ya dawo yana dawowa baki. To daga inda ya dawo fari din nan sai ka yi double click, sai ka jawo wata sanda, kana jawowa za ta fito. To ko ina ka zo ka ajiye ta daidai ne, kawai sai ka danna P, ba sai ka danna komai ba, P zai dawo maka da shi tsakiya, gashi nan. To P ya dawo mana da shi tsakiya. To abin da za mu yi, za mu duba ta ina ne za mu yi gaban littafin, ta ina ne za mu yi bayansa. Misali yanzu idan muka ce a nan za mu yi gaban littafin, ta nan kuma za mu yi bayansa, kun ga kenan in an kalmashe wannan gefen ya koma kallon baya, ya ba mu littafi kenan. To abin da za mu yi shine, za mu ɗauko wannan, yanzu duk abin da za mu yi ne a cikin rabin nan, sai mu zana wannan haka. To gashi ne yanzu mun zana wannan haka. To za mu ainihin ba shi kala. Misali wani kala ne za mu ba shi? To misali dai ni na ɗan gyara shi ya dawo haka. To abin da za mu yi shine, sai mu ɗan yi masa style yadda dai zai ɗan yi daɗin gani. Muna dai lura saboda wani lokaci, yawwa, sai mu danna copy wannan, sai mu danna shape tool. Yawwa, za mu zo za mu rage girmansa. Misali kamar nan na yi double click, nan ma na yi double click, shi kuma wannan idan na danna kanshi sai in danna delete, ko kuma misali gashi na ya fita, ko kuma idan na yi Ctrl Z ina danna sau biyu ma shi kenan, duk gogewa ne. To kamar yadda kuke gani haka, na danna shape tool nawa, zan zo daidai nan gurin in ina so sai in mai da shi copy. To amma a wannan karan kawai zan sa shi ne kamar yadda muka yi bayani, mun yi bayani akan power clip inside wancan karan. To yanzu ma kuma gashi nan za mu sake bayani. Idan aka jawo abu da right click ake jawo shi, ba da left click ba. Right, idan ka jawo shi haka zai kawo maka wani option, gashi nan haka, sai ka danna power clip inside. To da ka danna power clip inside sai ka dawo tsakiya kan center point naka, sai ka danna right click, za ka ga edit content, gashi nan. To da ka shiga yanzu, duk wani harkokin da za ka gudanar a nan ba zai taɓa fitowa daga cikin wancan zane da kai ba. Ma'ana misali yanzu kamar haka, muka zana wannan,
misali muka bashi yellow kala, sai muka haɗa ta da ja, na zo na ɗan sa mata koriya haka. To yanzu duk abin da na yi ina fata ba zai fito ba. Zan zo in cire outline color ko kuma in ƙara girmansa. Misali sai in zo nan gurin, sai in ba shi girma sosai, sai in ba shi kalar da nake ganin idan ta ɗan fito za ta ɗan haska. To bara dai in sa masa fari. To da ka gama, abin da za ka yi kawai shine ka zo ka danna finish edit content. In ko ba za ka iya ba, kana iya danna control sai ka danna filin baya, shikenan sai ya fito da kai nan. Idan kuma kana ciki ne, ga nan finish edit content a ƙasa, sai ka danna kawai, shikenan sai ka fita. To gashi nan yanzu muna gani duk abin da muka yi a baya bayan can duk ya riga ya yanke shi. To abin da za mu yi shine yanzu menene abin da zai fara gwada mana shi wannan littafi ne. Lallai za mu shiga, misali akwai ɗan rubutun da ake a saman littafi, ko a ba da sunan kamfani ko sunan makaranta. Ni dai nawa to ni dai wannan dai na saka, kai ma ka saka naka. Misali nake, shi yasa na muku misali, kar in saka wani suna daban wani shi ma in ya je shi ya ce lallai he wannan zai saka. To ina ga gara in yi haka. Misali sai in zo in zaɓi kalan rubutu da nake so. In na ga dama wannan, to gashi nan. A ne dinga lura da abin da muke yi, saboda yanzu na san mai karatu ya ɗan fara gogewa a harkan nan. Sai in jawo shi da right click, shi ma sai in jefa shi a cikin nan gurin, sai in ce power clip inside. Da na zo na shigo cikinsa na yi shi wajen edit content, sai in je inda wannan yake sai in sa masa fari. Da yellow line baya, ma'ana outline kenan. Ciyar da mai karatu zai ga abun ya ɗan yi gwanin sha'awa. To gashi nan kamar yadda muke gani abun ai ya ɗan fito ko. To gashi nan dai yanzu misali sai mu yi menene za mu yi inda ake rubuta suna. Yauwa kun gani gashi nan ana ɗan lankwasawa ne. Idan muka lura ga nan wasu gidaje guda huɗu wanda suke nuna da abun nan left rectangle corner, nan ma kuma still ga sunan dai angle ɗin guda huɗu. Shi wannan shine right, wannan ƙasa, wannan sama. To ga sunan in muka taɓa nan gurin duka lambobin a tare suke tafiya. Gashi nan muna gani suna tafiya tare. To idan kana so wani gefe yayi wani kar yayi, sai ka zo ka danna wannan, ga nan wani kwaɗo a nan, round corner together, kun gani? Idan ka danna shi kenan za su kasance misali ba sa tare. Idan ka zo za ka iya sakawa ɗaya ka bar ɗaya. Misali kamar nan gurin ina so in kai shi 50,
sai in danna. Kun ga shi kaɗai ne yanzu ya je 50, saura ba su je ba. Nan sai in ce ina so in mai da shi 15. Kun ga shi kaɗai ne ya koma 15, saura ba su je ba. Amma a wannan yanzu misali idan yana kwana together, round kwana together misali, idan na bada 50 a nan, to fa kamar sauran ma gashi nan duk sun tafi, sun ƙaƙaru. Wanda yake 50 ya ƙaru, wanda yake 30 wani ya ƙaru a kansa, haka dai gashi nan dai suna ƙaruwa ɗaya bayan ɗaya. To abinda za mu yi shine, ni zan bar nawa a haka, nan na sa 50, nan na sa 15, nan na sa 18. To wannan dungun ma na mai 18 ɗin zan iya cire shi ma, ni in ce san bai min ba, zan iya barin shi ma a 0 saboda zai fi kyau. Kun ga guda ukun can suna tare yanzu, saboda kafin nan ne na yi. Yanzu zan ce to ba kwana together ba, sai in ce nan ina son 15. Yawwa, shi ko nan 50 nake so. To kamar dai yadda muke gani gashi nan ya fito a haka. To amfanin wannan shi gurin kenan, in kuka yi locking din shi, ma'ana kwana together zai za su na tafiya ne tare. Sai in zo wurin da ake ƙara girman baya, outline kenan, sai in zo in bashi outline kamar haka. Baya ma fitowa sosai saboda wurin ya ɗan yi nisa ne, ba ma ganin lokacin da yake bayyana, amma dai babba ne. Bari mu ɗan jawo shi kamar yadda muka san yadda ake aiki da wannan. Kun gani yanzu duk ƙanƙantar layi idan na saka yakan fahimci menene, saboda baya yayi baya da yawa ne. Gashi nan ya faru ko? To gashi nan zan bar shi dai a haka, sai in sa masa na ciki, sai mu sa shi fari misali. Yanzu zan ɗan jawo shi saboda in ji daɗin yin rubutu. To abinda za mu yi a nan shine, za mu saka wajen sa suna, wajen sa date, wajen sa subject. To yanzu abinda za mu yi, za mu ɗauko wannan abin rubutu, sai mu danna, sai in ce menene name, kamar yadda muka sani ana ɗan sa wannan. Sai mu sauka ƙasa, sai mu ce subject, sai mu ƙasa sai mu ce school, ma'ana makaranta. Sai mu ƙasa sai mu ce date. To gashi nan su ma sun samu. Abinda za mu yi shine, za mu sauko sai mu ba su kalan da muke so su zama. Misali kamar wannan ai babu laifi idan muka bar shi a haka. Afwan, akwai wani abun da na yi wanda ya kamata ku sani. Misali yanzu idan ina so waɗannan rubutun su yi wara-wara, to zan sake zuwa wajen shape tool ne, sai in taɓa shi. Idan yana wajen rubutu ya san abin da zai yi. Idan muka zo nan, za mu ja rubutu su koma ɗaɗɗaya idan buƙatar hakan ya tashi. Idan mun yi kuma ba mu so mu bar da space a tsakaninsu, sai mu yi haka. Wannan gurin kenan. Shi kuma wannan yana nufin saman su ne da ƙasa, ma'ana tazarar da ke tsakaninsu. Gashi nan kamar yadda muke gani, mun ƙara shi haka, za mu rage shi haka, muna ɗan ƙara shi. To wannan dai shine amfanin abin da muka yi kenan. To yanzu saura mana mu sa ɗan layi da za a yi rubutu a kansa, saboda ba kowa ne ƙwararre ba. Sai mu kama layinmu daga nan, sai mu ce zuwa nan babu laifi, sai mu danna escape, sai ya guntule mana shi. Misali sai mu zo sai mu sa masa wannan haka. To zan kwafe shi kamar haka, copy, sai in zo nan sai in ce sai in koma gefe misali, sai mu ce paste. Gashi nan zan kwakwafe su dai haka, sai in
sa su misali ga shi nan dai a gurguje haka. Idan muna so wannan layin in za mu canja masa kala ko za mu cire shi daidai ɗaya misali, in muka yi hakan da ya fi kyau. To sai mu ɗan yi baya da shi kamar yadda muke gani ga shi nan yanzu wannan sai mu ce wani kalar littafi ne, 20 leaves ne ko kuma 40 leaves misali, ma'ana falle 20 ne a cikinsa ko kuma falle 50. To ni fa nawa falle 60 ne ma zan ce, saboda a wannan gurin namu muna son kamar yadda mun yi bayanin waɗannan abubuwan tun a baya su ma star shapes ɗin nan, da na zo na danna yanzu misali kamar yana nan haka, da na zo na danna star shape gashi nan haka, ga nan wani ya fito a nan gashi nan perfect shape, sai yanzu a cikinsa akwai wasu shape ɗin daban, ni dai na zaɓi wannan ne saboda ya fi kwanta min a rai, sai yanzu in zana shi a nan gurin misali. Kamar yadda na yi bayani akan wannan ɗan jan ɗigo da yake, ma'ana yanayin yadda kwanan za ta kasance da kuma yanayin yadda za ta warware misali haka. To abinda za mu yi shine zan matso da shi kusa, za mu yi a gurguje ne saboda ana ɗaukan wani, na ga kamar abin yana ɗan yin tsayi ne wani lokaci, shi yasa ba na son ya zamo ya yi nauyi sosai ba kowa ne, amma dai muna so mu bayani ne ta yadda kowa zai fahimta, shi yasa muke ta ƙoƙari haka. To akwai wani abu da za mu yi yanzu a nan misali, a nan ina so ne zan dawo da su guda biyu, ma'ana zan kwafe shi wannan abin nan namu misali, zan kwafe shi ne haka, sai kuma menene sai in yi pasting nashi a nan haka, kaga yanzu ya zama biyu. To sai in tura ɗaya ƙasa, sai in bar ɗayan. Yanzu wancan na bayan zan sa masa baƙin kala, shi kuma wannan zan sa mai fari. To yanzu idan muka lura ai ya ɗan ba da wani ma'ana hakan nan, za a ga abun ne kamar da inuwa ko yaya ne haka dai, sai mu yi grouping nasu. Yanzu ga shi nan za mu ɗan ajiye shi a nan, sai mu rubuta 60 leaves, ma'ana falle 20 ko falle 60 kai. Sai ba wuri yau bayan ka gama rubutu, idan kana so ka dawo da su center, za ka yi double click a kan shi misali, sai ka danna control A, ka yi highlighting ɗinsu gaba ɗaya kenan. Kamar yadda muka sani a Word, idan an danna control E yana nufin centralize, sai mu danna control E sai ya dawo mana da shi center, sai mu zo mu danna wannan picking tool namu, shi kenan ya dawo. To abinda za mu danna shape tool saboda ya matsar mana da shi sama, sai su kasance suna kusa saboda muna buƙatan filin a ƙasa. Shi kuma wannan zai ɗan haɗu haka yawa, sai mu canja musu nau'i ta yadda za su ɗan yi daɗin kallo. Misali ma idan ne haka babu laifi, kuma in na ga dama ma sai in raba su, kamar yadda muka ce ana breaking arrange
gashi nan kamar yadda muka faɗa a darasin mu na baya cewa idan rubutu ne ana iya yin breaking ɗinsa, gashi nan kuma kun gani control K shine break apart. Idan muka danna yanzu zai raba su, kowa da zai kama layinsa. Yanzu kamar 60 ya zamo shi ɗaya, wato leaves shi ma ya zamo shi ɗaya. Tun da ɗazu rubutun mun ɗan takure shi, yanzu bari mu ɗan bar shi ya sarara. Yau kamar haka. To yanzu 60 yawa, shi kuma sai mu sa masa farin rubutu saboda zai a fi gane shi. Ko kuma mu ɗan zaɓi mai ɗan style dai haka. Outline na sa masa baƙi. Ga dai shi nan yanzu wannan cover littafi namu ya fito, ko a haka muka bar shi ma yayi ma'ana. To kamar yadda muka ce akwai wani inda ake ɗauko su waɗannan insert character ɗin, kamar yadda muka yi bayanin su a lokacin da muke haɗa baji. Idan ka riga ka fito da shi to kullum zai kasance yana nan gefen kenan. To gashi nan sai ka ciro shi anan. Idan kuma babu a naka sai ka danna control F11, insha Allah zai fito. Kamar yadda muka ce akwai abubuwa a cikinsa da yawa, amma dai mun fi samun abubuwan da muke aiki da su a wajen wedding symbol, saboda su muke ƙoƙarin zamu sanar. Wedding symbol 1, wedding symbol 3, akwai wedding symbol, akwai wedding symbol ɗin yawa. To gashi nan kamar yadda muke gani, sai mu ɗauki wani hoto wanda muke ganin kawai zai yi daidai da abin da muke buƙata, kawai sai mu kawo shi. Na gama kamar abin da nake buƙata ba a nan yake ba. Za ka dai bincika ne, saboda idan ka samu abin da ina neman wani abu ne wanda na san dama yana nan, ko in ɗauko wannan. Akwai ma dai littattafai a jere, ina ga kamar za su yi kyawun gani a tsakiyar gurin nan. An riga an tanada su. Yawwa ga su nan. Zan mai da shi yanzu misali. Akwai wani abun da muka faɗa, wanda muka ce idan abu yana baya za a dawo da shi gaba a baya. Yanzu ma dai za mu sake. Gashi nan yana baya, right click za mu danna akan center point nashi, misali inda wannan gurin yake haka. Sai mu danna right click, za mu ga order, ga nan order to front, kun gani shi kenan. To back, dama yana back ɗin ne. To front shine ya dawo gaba. Muna yin haka kawai shi kenan, gashi nan ya dawo. Abin da za mu yi shine sai mu sa masa kala ja. Kenan za mu iya barinsa babu kalan baya, ko kuma mu sa masa saboda sai ya ɗan ƙara kyawu haka. To
shi ma wannan zamu iya sa masa farin kala sai mu ƙara masa girman baya, layin bayansa haka. Sai mu danna shift sai in haɗa littattafai na, sai in danna musu group control G kenan, sai mu haɗa su. To yanzu sun zama ƙungiya ɗaya. To gashi nan kamar yadda muke gani, ko a haka muka bar littafin nan, masha Allah. To abin da zamu yi shine yanzu na gaba kawai zamu bar shi haka. Idan kana da buƙatar ƙara wasu abubuwa kana iya ƙarawa. Yanzu zan ɗan yi baya da shi haka misali, sai in yi haɗa su duka, sai in danna control G, na yi grouping nasu kenan. To yanzu wannan shine dai book cover namu wannan. Shi kuma bayan kamar yadda muka sani, idan mutum yana so zai sassaka abubuwa a baya, abun daidai son ran shi haka. To dai ya danganta, wannan shine muhimmu. Yanzu dai ina fatan mai karatu zai iya gane yadda zai yi wani in an bashi book cover hakan nan da sauransu. Yanzu misali zan shiga, in bayan ne ma zamu sa fulawi da sauransu, zamu shiga sai in ɗauko abubuwan ban dariya kamar su wannan da wannan. Misali da wannan, saboda yara suna ɗan son ganin irin wannan shi ma. Yawwa ga nan jirgi ma da wannan. To dai bari in bar su haka misali. Shi wannan zai kasance haka. In kana so sai ka yi shi yadda ranka yake so, amma dai ni yadda na bar nawa shine a haka na bar shi. Misali wannan jirgi haka, sai in bata blue ɗin kala. Shi kuma wannan sai a bashi wannan kalan. Shi kuma wannan mutumin sai a bashi baƙi. Su kuma waɗannan mutane sai a basu koraye, kalan tutar Najeriya. Shi kuma wannan sai mu bashi kalan gold. Shi kuma wannan mutum za mu iya bashi kalan da zai dai fito da shi. To kamar yadda muke gani gashi na yanzu dai wannan shine cover na littafin mu. To kuma bayan ma barakallah mun yi shi a gurguje, amma kuma idan muka lura kamar ya ɗan bada ma'ana. Wannan shine a gurguje kenan. Kamar yadda kuke gani, wannan shine dai littafi namu da muka yi, kuma gashi nan ya fito da surar littafi. To akwai dai hanyoyin zana littafi daban-daban kamar yadda muke gani. Wannan shine dai ma'ana sample nashi, saboda kar abun ya bawa wani mamaki. Bayan na gama aiki na, shikenan na gani yayi kyau babu wata matsala, to shikenan lallai sai in je in cire. To kamar yadda muka yi bayani shine wannan, a darasi na gaba kuma za mu yi bayani ne akan yadda idan an gama ya za a yi fitar da shi a zamar da shi hoto. Idan ma kuma poster ne misali kai, ya za ka zamar da shi hoto kuma ka tura shi a wayar ka ya taho da samfur ɗin hoto. To wannan shine abin da za mu yi a darasi na gaba. Da fatan mai sauraro ya ji daɗin kasancewa da mu a wannan darasi, kuma abun ya ƙayatar da shi.
mun gode da sauraro da bamu lokacin ku ci gaba da kasancewa tare da mu nan gaba domin shiga advanced Corel Draw, ma'ana ɓangare mafi zurfi a ciki ga waɗanda suka riga suka fara koyo, wanda zamu fara yin manyan ayyuka cikin insha Allah, wanda muna ganin hakan shi zai ƙara ma mutum ƙarfin gwiwa wajen fahimtar me ake yi. Mun gode.